Me za ka ce game da wannan rana? Mun dai babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Na iya kokari na sanar da sakamako a Instagram. Kuma da cewa har yanzu ana ciwo amma yau ga na a maganin misali. Ban kawo maganin ba su nan ba. To mama mai daga mutum gina Adila. Yawwa. Gashi ga baba. Domin samun bidiyoyinmu, ku yi subscribe a Hausa Hope.